Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake saduwa. Mun dawo kashi na biyu yadda za mu nuna muku yadda za ku yi verifying na file network account naku, verifying na phone number da kuma Facebook. Ba tare da ɓata lokaci ba, farko abin da za ka yi, za ka je wajen ɗigo-ɗigo guda ukun nan, kana zuwa sai ka taɓa wajen, zai kawo ka fuska kamar haka. To sai ka je kan profile nan kenan, bari mu yi dalla-dalla yadda za a gane. To ka ga kan profile ɗin nan kana taɓawa zai shiga, zai kai ka waje kamar haka. To ka ga yana kawo ka waje ga shi password naka shi ne kawai ya yi verifying, Facebook naka bai yi verifying ba, sannan number wayanka ma bai yi verifying ba. To bari mu fara yi da number waya, sai ka danna kan verify na phone number naka, zai buɗe maka waje kamar haka. Kar ka taɓa wajen start ɗin nan, saboda wajen start sai wanda suke outside country za su yi amfani da shi, kamar wanda suke USA. Kai yanzu manual instruction za ka bi nan kenan, kana taɓa nan wajen zai kai ka waje kamar haka. To ka ga idan ya kawo ka wajen kamar haka, pasting abin da za ka yi, sai ka copy number wayan da suka ajiye maka wanda za ka tura wannan saƙon, yanzu kuma sun ajiye maka number waya naka a ƙasan. To ka ga recipient address ɗin can nan kenan, a wannan za ka tura ma saƙon, wannan number wayan, sai ka shiga ka tura mishi saƙon. Da zarar ka tura saƙon sai ka rubuta wannan code ɗin 1030 wannan, da zarar ka tura sai ka danna I have sent the text, ko kuma bari mu je mu nuna muku ba tare da ɓata lokaci. Sai ka danna wajen start, sai ka kwafo wancan number da kake gani mai plus ɗin nan, +16508220314. To a wannan za ka tura saƙon sai ka danna send. To ka ga wannan code ɗin da suka rubuta maka a can ɗin 50, okay bari mu duba dai 1030. To ka ga sai ka rubuta 1030. To kana rubuta 1030 sai ka danna wajen send ɗin nan, kana dannawa zai tafi. Yana tafiya kuma ka ga sun rubuta ma your phone number is verified. To sai ka danna I have sent the text. To ka ga kawai sai ka yi closing, ka gama da shi. Kana zuwa za ka ga sun ma verifying na phone number naka, saura verifying na Facebook, shi ma za ka danna kan verify ɗin ne kamar haka. Za ka ɗan jira shi ya buɗe maka, saboda to ka ga ya buɗe. To ka ga idan kana buɗewa duk wani Facebook naka na kan account kawai zai nuna maka abin nan sign in. Ka ga yanzu kamar wannan, idan ina so ina taɓa kan account ɗin nan zai yi verifying. To ba sai na yi wannan verifying ɗin ba, Facebook kam kowa ya sani. Kawai kana taɓa wannan yadda na yi na wancan, kana taɓa shi zai yi ma verifying na account naka. In kuma ba wanda kake kan waya ba kake so ka yi amfani da shi, za ka yi log into the another account. In kuma kana jin tsoron kar ka yi da Facebook naka da kake amfani ma, sai ka shigo nan wajen create new Facebook account ɗin nan, sai ka buɗe wani Facebook account wanda ba ka amfani da shi, ka yi verifying na account ɗin naka. Da zarar ka gama shi ma ɗin zai ma verifying ɗin account naka. To idan kun ji daɗin wannan bidiyon ɗin namu, ku danna mana subscribe, sai ku danna mana alamar ƙararrawa.